makarantar farko ta fi wa yaro karko. Duk ɗabi'ar da aka gwada mishi ba zai manta ba. Makaranta farinta, wace jigonta, rainon 'ya'yanta, har tarbiyyarta. Makarantar farko wace a gurin 'ya'yanta, ita ke gyara, ita ke sauya, ita ke bata ta. Gwargwadon ilimin uwa, hakanan gun tarbiyyarta. Yana sata ko yana karta a cikin aikinta. Wai mai ma ya kamu gidanki? Hajiya Farida, ki da kunnuwanki da kyau ki ji abin da zan gaya miki. Mun zo mu tunasar da ke ƙudurinmu ne don muna ganin kin manta. Wallahi ban manta ba. To idan har baki manta ba, menene yasa barista Baffa yake bibiyar mu a dukkanin al'amuranmu? Wallahi ban gaya mai komai ba, ni kaina bibiya ta yake yi. Ko? To shikenan, ki sani, wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Idan har wani abu ya sake makamancin wannan ya sake biyo baya, baki mamaki abin da zai faru. Kuma za mu bakki ne a yanzu. Amma idan har muka yi bincike, muka tabbatar da cewa akwai sa hannunki a cikin wannan al'amuran. Wallahi ke ma kin san abin da zai faru. Na yadda. Idan kuka yi bincike ko ga sa hannu, duk abin da ku dama ku yi mu. Shikenan, mun barki lafiya. Suwaye mutanen can da naga sun fita yanzu? Umma nace suwaye mutanen can da naga sun fita yanzu? Surayya mutane kuma? Ba wanda ya shigo gidan nan sai dan baki gani ba. To shikenan tunda kina boye min wasu abubuwan. Yanzu wannan damuwan ta fuskan ki ta me? Wai dan Allah ke Surayya me yasa kika cika son tambaya kwana biyun nan? Kina da son tambaya wallahi. Ba ka bane umma, amma tunda da kin zaɓi boye min shikenan. Umma, akwai wani al'amari da kike ɓoye min wanda ni ban san da shi ba. Don Allah Umma ki sanar da ni abin da ban sani ba. To shikenan bari in faɗa miki. Abokanan babanki ne suka zo. Abokanan babana, amma Umma da kika ce ba wanda ya shigo gidan nan.
Kuma ma me abokanan babana suke zuwa yi gurinki? Ka tiki da tambaya. Kin tambayen na baki ansa to me kuma ya kawo tuhuma yanzu? Kin ga? Ba na son tsegumi fa. Ban san tsegumi fa. To shikenan. Maza maza kwana biyu kin bace kin yi bat ba ja gari kin yi rakwasha wallahi wallahi matsala ne a gida matsala kuma wallahi na me kwanan nan tawa fa ta soyayya ce soyayya ko wahala ta zan rabo na da soyayya billahi allazi tun ina primary school to primary school ma ban gama ba ban kammala ba na sata ha ba maza Allah wallahi to zai magana harkan nan kaga aka hanya ne da wani yazo gida waya magana iyaye transfer zan yi maka kusa a nan wannan dai tsohon account ɗinka ɗin nan ne ko maza to duba ka gani maza bari ka gida sai an ji Nabila, me ya haɗa ki da Balela ɗan giya? Wannan fa tsohon ɗan giya ne. Tun muna yara yake shaye-shaye. Me ya haɗin ki da shi? Dama. Dama abin da kike yi kenan? Shi yasa fa naga kanki kullun rawa yake yi. Kin jin kiris ki fara tsince a bola. Inna kin gani ko? Gashi hawaya ki ta faɗi saboda wannan shaye-shaye da kika dora kanki a ciki. Me? Me a jakan mu gani? Inna lillahi wa inna ilaihi ilaha dan Allah da annabi ya amina kaka gaya mai yayi sadiq dan Allah dan annabi dan kai hada Captain Black dan Allah wallahi zan daina sha na ma daina sha shi kanshi ba zai sake gani na ba dan Allah kai hakuri ki kalle ni da kyau tsohon dan iska ne ni yar mu fanalin fakalin tramol exalin babalin kai hakkashin kadangare ba wanda ba mu sha ba daina muka yi me amfani me riba shi a wajen ki to billahi allazi kin ga uban kuturu yayi kadan yau me hana nan tona miki asiri dan Allah kai hakuri wallahi ya amina na yi ai sai na faɗa kina so in bar maganar yo wani abu ganni ba kuɗi a jikina ba kuɗi a jikina sai dai maka transfer kabbaki min yahu fa to sa in ji dimus amma dai ba ka gaya mai ba zai ji ba amma he na ji dimus in ji dimus account number sa 022 4767 0 ka ci banza banki za ki sa ka ci banza bank sunan account din kenan ka ci banza bank Aminu Bala yawa shi ne duba ka gani yawa na ji ya shiga to kar ki kara kin san wai me ma yasa na daga miki kafa saboda na ga nadama a fuskarki amma wallahi ba dan na ga nadama a fuskarki ba kin san Allah ina dauki wayarki ina ganin yarinyan nan sumu a ƴan kwaya ce haba mun yayi kama da mutum yawa ban gaya miki ba na faje na zauna da babu mun yi magana jiya ya tabbatar min da cewa yana dan samun sarari zai je gidanku a zauna a auren mu to Allah ya sa shi ya zama alheri amma ko kunya ma ka ji kake ga yawo ya maganan kunya a'a kai da kaya ai mallakan wuya ko
Yayi Sadiq. Haba yayi Sadiq. Wannan wanda irin tunani ne. Ka sani fa, tunani ba zai haifar maka da komai ba. Sannan kuma kai da kake da ilimi, ina son ka sani, kuɗi, ilimi, tunani mai kaifi su ne gudumar da ke kauda mai damuwa tunaninsa. Amma kai da mai Allah ya rage ka, kuma ya haɗe ka da iyaye masu mutunci. Ka sama kanka damuwa, ka sama kowa damuwa? Ni kawar kama na zo ina maka magana kana shashare ni. Haka ne. Hankali, kuɗi, natsuwa, ilimi suna tasiri ne a gurin mutumin da bai da damuwa. Sannan kuma suna tasiri ne a gurin mutumin da yake da hankali. Ina son ki ɗauka ba ni da hankali. Yayi Sadiq, gaskiya duk inda tunaninka yake ya kamata ka tattaro su ka kawo su nan don mu solving din matsalar ka tare. Kina nufin za ki taimaka min gurin samun mafita akan matsalata? Sannan kuma ke ki hakura da soyayya ta? An faɗa maka ina son ka ne? Ko da bakina na furta na ce ina son ka? Ni ƙaunar ka nake a matsayina na ƙauwarka. Amma kuma bayan nan ba wani abu. Duk da dai momi tana ta min magana sai na barta da abinta. Yanzu dai akan magana matsalar ka. Ta ya za mu fara? Tun da haka ne na gane. Kuma na gode, kuma ina ƙara baki haƙuri akan abubuwan da na dinga yi miki. Mu je ki dafa min kofi, sannan kuma ki min abinci mai daɗi. Dama kina ƙorafin bana cin abincin ki. Gaskiya haka ne. Mu je? A'a, ke ce a gaba. Ko ne mata. Yayi Sadiq. Me yasa Umma ba ta so ta sanar da ni abin da ya kawo bakin nan gidanmu yau da safe? Haka ma kwanaki aka yi sallama da ita. Ta dawo gidan nan a firgice, na tambaye ta ce wai babu komai. To me kenan hakan yake nufi? Hakan yana nufin cewa Umma ta na aikata wani abu mara kyau kenan ko menene? To idan ba haka bane, me yasa take ɓoye min? Lallai akwai wani abu a ƙasa, kuma sai na gano dukkan abin da Umma take ɓoye min. Ka je ka ce da shi ya shigo, ka ji? Ka shi. Kuma waye ke cewa a je a ce ya shigo? In ba ko kika ya kamata aiki fita waje ki same shi ko? To uwata, ke za ki koya min yadda zan karɓi baki ai, ko? Ga abincinki nan ki ci. Oke za ki koya. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam, bismillah zan. Sanda zuwa. Yawai na wuni. Na gaji. Ya gida. Me kuma ya kawo ka gidanmu ko ka zo ka cimma mutunci ne yadda ka cimma mutunci a shagonka? Me haka? Wato mama Diyam tana cikin matsanancin halin tunani da damuwa. Na yi da ita ta bani dama mu magance matsalar da yake damunta, amma ta ki bani haɗin kai. A yanzu haka hukumar 'yan sanda da hukumar kare hakkin bil'adama da duk wani wanda suke da hannu akan kare hakkin ɗan adam sun kamo manya-manyan korafai akan Diyam, akan irin badakalar da take aikatawa a cikin kemis dina. To me ta yi kuma haka? Wato idan an kawo mutum
ciwon da yake damun shi daban, maganin da take ba shi daban. Zaka wani mara lafiya yana a kwance asibiti yana fama da zazzabi, amma da aka kawo shi sai ta mai alluran masu ciwon suga. Yanzu haka yana nan ran shi a hannun Allah. Wannan shine dalilin da yasa na ce Diyam ta dawo gida da zama. Amma a tunanina kamar taimakon ta ba ne. Taimako na? Ka raba ni da aiki na ka ce ka taimake ni? Da Allah malama ki ma mutane shi. Wato Diyam ba za ki gane ba. Da ban ce ki dawo gida ba. Da yanzu kila ba ki rayu. Amma Balil ba mun ga magana kuma ya wuce ba? Kamanya komai ya wuce. Kai ya ra'ayi wannan yarinyar saboda ta rena wa mutane wa yau ta ta ringa kannan mu allurar da da kai na rantsi ma da Allah yarinyar nan naga ta kanta na rawa tana wasa da rayuwar kannan mu na rantsi ma da wanda raina ki hannunsa ka ja mata kunni in ba haka ba ko in na ƙara zuwa shagon nan na same ta ku in ba na fasa mata kai ba shege ne. Allah kaga yanzu abin da nake son karshe ka je komai ko kashe a baya da wanda za a kashe a gaban na yarda zan biya. Wallahi wa to ba matsala. Zan biya ko ma me? Ba matsala. Ba matsala amma ka ja mata kunni ya wuce. Yanzu haka da kuke gani na ina kan kashe kuɗi masu yawa kuma har yanzu magana yana hannun masu kare hakkin bil'adama. Ogan Barak don Allah ka yi haƙuri ban san haka na sanya ka asara ba. Babu komai da yau. Ima ki haƙuri akan irin koren da na miki baki cancanci in miki irinsa ba. Ya cancanta ka min irin koren ƙasƙancin nan bisa ma da irin koren da ka yi mini. Umma sai magana na ƙarshe. Akan matsalan damuwan da yake damun Diyam. Na yi tun a shago mu magance matsalan sai ta nuna min ai matsala ne na family issue. Kuma ina roƙon dan Allah ya kokari a magance matsalan. Insha Allah. Na gode. Allah ya saka da alheri. Na ba ku lafiya. Har za ka tafi? Insha Allah. To ka gaida gida. Na gode. Wannan mai kan kadangaren hello ya jije ga na kofar gida wallahi to shi kenan sai kin fito. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wuni ya nuna? Abadiya. Ba girman ki bane wannan. Aboki na Sadiq ya gaya min abin da kika yi masa. Wallahi ba dan shi ya faɗa min da bakinsa ba. Da zan ce ƙarya ne. Saboda ni na san ba za ki iya masa haka ba. Amma na zo ne domin ki gaya min gaskiya. In akwai wani ɓoyayyen al'amari ki gaya min. In ma shi ne bai da gaskiya ki faɗa min. Wallahi ko yana so ko baya so sai na sa ya rabu da ki. Ki yi magana mana, haɓa Diyam. Yaya Aminu, tabbas ina matuƙar son abokinka. Amma kawai shawarar da zan ba shi shine rabuwa da ni shine mafi ala. Sadiq mutumi ne mai kirki wanda ba fasiki ba ne. Bai kamata a ce yana tarayya da mace irina ba. Allah Diyam ki daina maganar rabuwa ba na so in ji kina ce min a rabu saboda ni na san Sadiq ba zai iya rabuwa da ke ba kawai ni abin da nake so ki gane irin san da Sadiq yake miki ba zai iya rabuwa da ke ba ko so kike samu matsala. Aminu gaskiya ta nake faɗa maka kawai ka je ka ce mai ya rabu da ni ina mai fata Allah ya bashi mace wanda ta fi ni. Oke, so kike fara tsince a bola kenan.
Me ya faru kika sa abinci a gaba kika shiga duniyar tunani? Me yake faruwa? Daga gani baki ci wannan abincin ba Surayya. Umma ban ci ba. To me ya faru? Na koshi. Kin koshi Surayya? Kin ga Surayya, kida zaki fita yanzu ki tafi gidan aiki. Ya kamata ki ci abinci ki samu ƙwarin gwiwa, ki fita da ƙwarin ki. Surayya. Kuma ki sani bari kawai na tafi gidan aikin nan ma kawai sai na dawo. To shi kenan, Allah ya tsare. Allah ya dawo da ke lafiya. Abba, ai komai ya fara tafiya daidai. Da ina tunanin nan da kwana kaɗan zai bar ta yana ƙaunana. Abba ina zuwa zan kira ka. Na'am? Ya na ganki yau ke kaɗai ce a falon. Wallahi. Da Allah idan Surayya ta zo ki ce na ce ta min breakfast don wallahi da yamma na kwana. Surayya bata ƙaraso ba? Amma kuma akwai breakfast a dining na maka kuma kai kadai nake jira sai mu je mu tare mu tattauna akan ka. Wai kina nufin ke ma baki karya ba? Kai nake jira. Shikenan. Na gode da irin gudunmuwar da kike baiwa rayuwata. Yanzu dai mu je mu karya sai mu tattauna akan ka. Karshen zance. Idan aka ce karshen zance, ana nufin karshen magana. Karshen magana kuwa ana nufin MTech Universal Concept. idan aka zo batun gine-gine na zamani. Kwarai kuwa, MTech Universal Concept ƙwararru ne a wannan ɓangaren. Kama daga gine-ginen gidaje, manya da ƙanana, ginin makarantu, estate masu ƙayatarwa. Ba su tsaya a nan ba don ko ƙwararru ne wajen ginin hotel, titina da gadoji. Duk waɗannan ingantaccen ayyukan suna samuwa ne a ƙarƙashin jagorancin ƙwararre kuma fitaccen injiniya wato Munir Jiga wanda haziki ne kuma jajirtacce. Ko dai ku neme mu a address ɗinmu da ke Number 185 Emir Haruna Road by Polytechnic Gate, Birnin Kebbi.